Labarin zomo da zaki. A zamanin da akwai wani zaki azzalumi da yake rayuwa a wani daji mai albarka. Wannan zaki ya addabi sauran dabbobi, kullum sai ya fita farauta ya kashe dabbobi da dama. Wasu ma ba ci yake yi ba, sai dai kawai ya nuna fin ƙarfi ya kashe su. Abin yana damun dabbobi. Wata rana dabbobin daji suka haɗu suka je wajensa suka ce, "Ya sarkinmu, wannan kisan da kake yi mana zai sa mu ƙare duka, kai kuma ka rasa abinci nan gaba. Bai zai hana mu dinga turo maka dabba ɗaya kullum har gidanka, kai kuma ka zauna ba sai ka fita ka yi wahala ba." Zaki ya amince da wannan yarjejeniya. Kullum ana yin ƙuri'a, dabbar da ta fito ita ake turawa zaki. Ranar nan sai ƙuri'a ta faɗa kan wani ƙaramin zomo. Dabbobi suka ce, "To, zomo sai ka yi haƙuri, lokacinka ne." Zomo ya ce, "Ku kwantar da hankalinku, zan tafi, amma zan yi ƙoƙarin tseratar da mu daga zaluncin wannan azzalumin zaki." Zomo bai yi sauri ba, ya tsaya a kan hanya, ya dinga wasa har sai da lokacin cin abincin zaki ya wuce. Zaki ya fara jin yunwa, yana ruri yana cewa, "Yau zan nuna wa dabbobin nan kuskurensu." Can sai ga zomo ya taho yana ta faman haki. Zaki ya daka masa tsawa, "Kai ƙanƙanin nan me yasa ka makara? Kuma me yasa suka turo min ƙaramar dabba irinka?" Zomo ya yi gaisuwa cikin ladabi ya ce, "Ya shugabana, Allah ya baka nasara. A gaskiya dabbobi sun turo maka manyan zomaye guda biyu. Amma a hanya wani zaki ya tare mu ya cinye ɗaya zomon, ni kuma na gudu na zo in gaya maka. Ya ce shi ne sarki na gaske a wannan daji, kai kuma wai baƙo ne." Zaki ya fusata, idonsa ya ja jawur ya ce, "Wane ne wannan yake ƙalubalantar mulkina? Maza kai ni in je in gan shi." Zomo ya jagoranci zaki har izuwa bakin wata tsohuwar rijiya mai zurfi wadda take shaƙe da ruwa mai tsafta. Zomo ya ce, "Yana cikin wannan rijiyar, amma yana da tsoro. Idan ya ganka, guduwa zai yi, ba zai tsaya ba, yana ciki." Zaki ya leƙa rijiya sai ya ga hoton kansa a cikin ruwan. Ya zata wani zakin ne da gaske. Zaki ya yi kururuwa, shi ma hoton da ke cikin ruwan ya yi kururuwa. Zaki ya ga hoton zomo a gefen hoton zaki, sai ya ƙara yarda cewa lallai wancan zakin ne yake riƙe da abincinsa. Saboda tsananin fushi da rashin tunani, zaki ya daka tsalle ya faɗa cikin rijiyar da nufin ya faɗa wa abokin hamayyarsa. Rijiya tana da zurfi kuma babu hanyar fita. Zaki ya yi ta faman ninƙaya har ya gaji ya nutse ya mutu. Zomo ya koma wajen dabbobi yana tsalle, ya shaida musu cewa yau daji fa ya yi lafiya, azzalumi ya mutu ta hanyar kashe kansa. Darasi a wannan labarin shine, hankali ya fi ƙarfi. Ko da kake ƙarami, idan kana da lissafi za ka iya yaƙar kowa. Fushi yana rufe ilimi. Zaki ya kasance mai ƙarfi, amma fushi ya sa ya kasa gane hotonsa a cikin ruwa. Yarda da kai. Zomo bai bari ƙanƙantarsa ta sa ya fidda tsammani daga yin nasara a kan zaki ba. Na gode, ku danna mana subscribe a wannan channel tamu. Sunana AminuAZ, domin samun shirye-shiryenmu a duk mako. Muna ɗora sabon aiki ranar Laraba kuma muna ɗorawa ranar Asabar. Ku kasance tare da mu. Na gode.